Buni travel and tours. Alhaji Ahmad Buni. Kaka buna muka ga wurta. Alhaji Ahmad Buni. Oga na muka daga tuta. Alhaji Ahmad Buni. Rufe a kira ka ga atan daki. Alhaji Ahmad Buni. Kazir wanda ba shi da sirki. Alhaji Ahmad Buni. Kimar gona a sa mata taki. Alhaji Ahmad Buni. Alkhairi naka duk ya zaga. Alhaji Ahmad Buni. Ban hangi kamar ka ba na hanga. Alhaji Ahmad Buni. Taro wallahi ya haɗa da sisi. Alhaji Ahmad Buni. Amintacce awa lasisi. Alhaji Ahmad Buni. Me biza kake da igama. Alhaji Ahmad Buni. Akan ka ba mu da yan kari. Alhaji Ahmad Buni. Jagora na Buni travel. Alhaji Ahmad Buni. Kafa ne babba da ya gawurta. Alhaji Ahmad Buni. Alhaji Ahmad Buni mai tarin masoya. Ba ka nuna ɗagawa. Aljanna mai dubu na masoya fiya ka gagar kwari. Alhaji Ahmad Buni mai biza da baya cuta. Aljanna mai dubu na masoya fiya ka gagar kwari. Alhaji Ahmad Buni mai biza da baya cuta. Aljanna mai dubu na masoya fiya ka gagar kwari. Alhaji Ahmad Buni mai biza da baya cuta. Fadin sarkin da ya yi mutane ya yi don ba ya kagi su kwari. Aljanna mai dubu na masoya. Yanda ya so ilahu yake yi ba wani wanda zai masa tari. Aljanna mai dubu na masoya. Kaliki a ruwa ya so ya ga kifi, a tudu ya so ya ga fari. Aljanna mai dubu na masoya. Alfarmar dan Aminatu manzo tahi itidin da fa. Aljanna